Yanda soyayyar Ahmad ɗan Alhaji Babba ta kasance tare da Asma'u mai tallan fura. Ku biyo mu don jin ya aka yi wannan turka-turkar soyayya ta kasance. Wata rana a garin Kano, an yi wani fitaccen attajiri mai suna Alhaji Babba. Shi dai Alhaji Babba ya kasance yana da ɗa guda ɗaya tilo mai suna Ahmad. Ahmad yaro ne mai matuƙar basira, ina da ƙwaƙwalwa sosai ga ƙwazo. Hakan ya sa Alhaji Babba ya yi ƙoƙari ya tura wannan yaro nasa ƙasar waje, saboda Allah ya wadata shi da dukiya mai tarin yawa. Kasancewar Ahmad yaro ne mai ƙwazo da son karatu, hakan bai sa zuwansa ƙasar waje ya sa ya shagala ba. Ya tsaya ya yi karatunsa yadda ya kamata, ya yi karatu sosai yadda har ta kai abokansa maturawa suna matuƙar alfahari da Ahmad. Bayan wani lokaci Ahmad ya kammala karatunsa, sannan ya dawo gida cikin nasara, ya dawatar da iyayensa cikin ƙoshin lafiya. Bayan Ahmad ya zauna da iyayensa sun yi hirar yaushe gamo. Daga nan ne fa bayan hira ta yi hira, sai suka tuna mishi da kakanninsa da suke garin ƙauyen Marke. Ahmad ya ji daɗi matuƙa da tuna mai da kakanninsa, kasancewa ya ɗauki lokaci rabon shi da su, don tun kafin ya tafi ƙasan waje. Hakan ya sa bai jira komai ba, ya ɗaura niyyar cewa gobe da safe insha Allahu a garin ƙauyen Marke zai sauka. Ahmad ya koma ɓangarensa, ya je ya wanka ya huta, washe gari da safe kamar yadda ya yi alƙawari, ya shirya ya hau motarsa ya nufi ƙauye. Ina kan hanyarsa ta tafiya ƙauye, kwatsam sai ya ci karo da wata zuƙeƙƙiyar budurwa akan hanya, ɗauke da ƙwarenta ta tallan fura. Bayan Ahmad ya kalli yarinyar sosai ya yi nazarinta, sai ya gane tsantsar tarbiyyar da take tattare da yarinyar, da nutsuwarta da kuma kamun kanta. Hakan ya sa ya tsaya a mota, tare da tambayanta ko ina ta nufa. A nan take ta faɗa mishi cewa kasuwa za ta je. Hakan ya sa ya amfani da wannan damar ya ƙoƙarin rage mata hanya, amma sam sai wannan yarinya Asma'u ta ce a'a, kawai ya tafi. Amma duk da haka bai kyale ba, sai dai amfani da basirarsa ta 'yan birni, tare da nuna mata cewa shi ma kasuwar zai je, amma dai bai san hanya bane, shi yasa ake so ya tafi tare da ita sai ta nuna mishi. Amma ƙememe ta ƙi, sai dai kawai ta yi ƙoƙari ta kwatanta mai hanyar da zai bi har ya gane, ya nuna mata da cewa ya gane, don ko babu abin da ya fuskanta. Haka Ahmad ya ja mota, gwiwansa a sanyaye, ya nufi gidan kakannin shi. Bayan karasawansa gidan kakannin shi ne ya je ya zauna, ya hira da kakanninsa, ya gaishe su, sannan ya kwana ɗaya. Washe gari Ahmad ya hau hanya ya nufi kasuwa. Bayan zuwansa kasuwa ne tadda wannan yarinya Asma'u mai tallan fura. Sannan ya siyi fura, suka zauna suka ɗan hira ta wani lokaci har suka saba, wasa da dariya kamar sun daɗe tare. Haka Ahmad ya ci gaba da zuwa kasuwa, kullum yana siyan fura a wurin Asma'u har tsawon kwana 4. Zuciyar Ahmad fal cike da soyayyan Asma'u, amma nauyinta yake ji, ya rasa ta hanyar da zai bayyana mata soyayyan shi. Kwatsam a wata rana cikon kwana na 5, Ahmad ya janyo motarsa ya zo kasuwa domin siyan fura a wurin Asma'u da kuma ganinta. Kawai sai ya tadda wani sun kaɗai da saurayi ya faka motarsa yana tsaye da Asma'u. Da ƙarfi zuciyar Ahmad ta buga, kasancewa tun da yake zuwa bai taɓa ganin wani ya zo wurinta ba. Haka dai ya yi ta maza ya ƙarasa wurin. Bayan ƙarasawarsa ne ya je ya tarar da abin da bai yi tsammani ba. Kasancewa ya ƙarasa wurin ne a daidai lokacin da wannan saurayi yake bayyana wa Asma'u kalaman soyayya. Jin wannan ne ya sa Ahmad kasa ƙarasawa wurin Asma'u, balantane ma har ya mata magana. Haka ya juya ya nufi motarsa jiki a sanyaye, ya hau mota ya ja ya tafi. Kasancewa tun a ƙarasowarsa a motar shi ta fahimci shi ne, kuma ta ga fitowar shi ta gan shi tun daga nesa, amma ba da san menene ya sa ya koma ba. Bayan komawarsa gida ne ya zauna ya ta tunanin ta ya zai tunkari Asma'u. A cikin wannan tunani ne Ahmad ya samo wa kansa mafita. Idan har wannan labari ya ƙayatar da ku, to ku danna mana next don jin ci gaban wannan labari. Mun gode. Kar ku manta ku taɓa mana subscribing, kana ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.